أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. kamar yadda sanarwa ta gabata yau asabar 21 ga watan Satumba shekara 2024 miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam wanda ya yi da 17 ga watan Rabiul Awwal idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446 mun haɗa cikin wannan masallaci mai suna Masjidus Salam wanda yake wannan anguwa ta Maitama cikin garin Abuja, Najeriya domin sauraron muhadara daga bakin Malam Ghazali Ahmad wanda aka yi masa take da cibiyoyin hada-hadar kuɗi a musulunci shine Islamic Financial Institution. Sannan wannan kuma muhadara ita ce ta biyu a jerin giyar muhadarori wanda aka ainihin ɗauko kan wannan matsala da ta shafi kuɗi. So ba tare da ɓata lokaci ba amma da tare da mu insha Allah fagen na malam ne saboda haka za mu bayar malam wannan fage ya mana muhadara kan wannan maudu'i. Sannan kamar yadda aka sanar wannan lecture za a yi ta da karfe 7 insha Allah zuwa karfe 8 daidai awa ɗaya ne. So muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa albarka cikin abin da za mu ji. Sannan muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi malam gudunmuwa ya ba shi ikon isar da sako wanda yake zai amfani musulmi da musulunci da 'yan uwa baki ɗaya. Bismillah. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد يوم masu saurare yan uwa masu saurare da masu kallon mu kai tsaye da waɗanda za su kalla nan gaba ma muna sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala muna addu'a cewa Allah ya datar da mu ya mana taufiki ga abin da za mu faɗa, ya ba mu ikon faɗa abin da yake daidai wanda zai amfane mu duniyarmu da lahiranmu. Allah kuma ya kare mu daga duk wani kuskure a cikin wannan zance da za mu gabatar insha Allah. Kamar yadda imam ya gabatar, wannan shine zama na biyu wanda muka yi akan jerin gwanon waɗannan muhadarori wanda ya shafi a Islamic finance ko kuma mu ce Islamic financial system, ma'ana tsari na gudanar kuɗi a cikin musulunci ko kuma mu ce tsarin gudanar da kuɗi na musulunci wanda ya daidai da shari'a kenan, shari'a ta musulunci. Kamar yadda muka sani
Allah ya halicce mu bai bar mu haka nan kara zube ba. Addinin musulunci addini ne wanda yake shamil, ya haɗe komai da komai, kuma Allah ya ba mu, ya shiryar da mu ga duk wani abu da za mu yi, duk wata mu'amala ta rayuwa, ba abin da ya shafi ibada kawai ba, har ma mu'amalat na yau da gobe, wanda harka ta kuɗi yana cikin mu'amala, harka na cinikayya duk yana cikin mu'amala. Kuma cikin rahama ta Allah subhanahu wata'ala da kuma yalwa na addinin musulunci, sai ya zama cewa a babi na mu'amala komai ma ya halatta sai abin da aka samu nassi da ya haramta shi. Da haka musulunci ba addini ne wanda yake da kunci ba. A zama da muka yi na farko, abin da muka tattauna shine asasi na wannan maudu'i na yau da za mu ɗora insha Allah. Abin da muka tattauna shine ƙa'idodi na gudanar da kuɗi a musulunci, wanda su ne asasin, shine ginshiki, principles of Islamic finance. A gurguje, saboda mun ɗan fara a makare, zan ɗan yi mana recap kaɗan, ɗan summary, ɗan talhisi na abin da muka yi, saboda 'yan uwa da ba su samu halarta ba ko ba su saurara ba. Amma duk da haka wannan bidiyo ɗin akwai shi, an yi recording, yana da kyau don fahimtar wannan maudu'in, zai taimaka mana a wannan wanda za mu yi na yau da kuma wanda za mu yi gaba ma insha Allah. So za ku iya samun wannan bidiyo ɗin a YouTube channel namu mai suna Al'ummar Mu Podcast. Akwai bidiyo ɗin saboda mu amfana gaba ɗaya. A gurguje, a wancan zaman abubuwan da muka tattauna, mun tattauna ƙa'idodi ne, principles ɗin nan guda 4 ne, guda 5 muka yi magana kai, guda 5 afwan. Na farko, a gurguje mun yi maganan cewa duk wani hada-hada da za a yi na kuɗi, duk wani transaction dole ya zama cewa ya kubuta daga riba. Wannan sanannen abu ne, duka mun san Allah ya haramta riba, kuma Allah ya yi cewa akwai azaba, tanadi na azaba sosai akan riba. Riba tana daga cikin abubuwan da Allah ya a Qur'ani karara Allah ya nuna fushin shi akan wannan, so kaba'ira ce sosai. So mun san da akwai riba, sannan kuma duk abin da za a yi na kasuwanci dole ya zama cewa, ko abin da za a yi amfani da kuɗin dole ya zama cewa abu ne wanda ya daidai da shari'a, bai cikin abubuwan da Allah ya haramta. Wayanda kuma Allah ya haramta na kasuwanci kaɗan ne, ba su da yawa, da kamar yadda muka ce sai abin da aka samu nassi ya toge, amma in ba haka ba komai ma halak ne, in dai babi ne na mu'amala. Abubuwan da Allah ya haramta, kama abin da ya shafi caca, irin giya, duka value chain din, ba wai sha kawai ba, duk abin da Allah ya haramta shi, to kai ka shigo ciki ka taimaka wurin samar da wannan abin, haramun ne. Saboda wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Ku yi taimakekeniya akan abin da'a da kuma tsoron Allah, amma kada ku yi taimakekeniya wurin abin da ya shafi zunubi da kuma zalunci da kuma ƙetare iyaka. So da haka duk abin da yake haramun ne yin shi asali, to idan ka zo ka shigo cikin value chain din, ka samar da yadda za a yi shi, inda idan asali abin da za a yi kenan, to wannan ya zama haramun, kai ma abin da ka aikata kenan. Sannan kuma mu yi magana akan akwai abin da asalin shi halak ne, amma saboda yana samar da ɓanna, ana yin amfani da shi wurin ɓanna, idan ta bayyana to wannan ma ya haramta. Muka yi bada misali kamar ƙera makamai. Ƙera makamai halattaccen kasuwanci ne, to amma idan ya zama an san wa'inda suke amfani da makaman suna ta'addanci, kaga wannan a wannan lokacin ya zama haramun. Ba wai ƙera makaman ne haramun din ba, amma sadar da makaman zuwa ga waɗanda za su yi amfani da shi wurin ta'addanci. Amma inda wa'inda za su yi amfani wurin kare ƙasa, kare martaban mutane, kaga wannan abu ne da ana ma buƙatan shi. So ya kamata a samu wasu wa'inda suke wannan. So wannan biyu kenan. Abu na uku, mu yi maganan cewa principle na uku shine risk sharing. Shi addinin musulunci abu ne wanda yake so ya samar da ci gaba, real economy, asalin tattalin arziki, wanda tsarin tattalin arziki na ko'ina ma ya ginu ne aslan akan production na goods and services, samar da kayayyaki na amfani da kuma ayyuka da za su iya amfanan mutane. Amma idan ya zama ba wannan risk sharing din, ma'ana bangare ɗaya ne kawai zai ɗauki duk kasada da ke cikin wannan kasuwanci, to ya wannan ya zama bai halatta ba kenan. Za mu ba da misalai, waɗannan za su ƙara faɗaɗa insha Allah idan muka zo akan maudu'inmu na yau ɗin. Za mu ji ya bankuna na musulunci suke tafiya, kuma ya suka kauce ma waɗannan abubuwa da suke haram.
na hudu shine duk abin da za a yi transaction na kuɗi dole ya zama asset backed, ya zama akwai wani abu, wani tangible abu wanda aka samar, ko tangible ko intangible ma ya zama, tunda services za su iya zama intangible, ma'ana ya zama akwai wani aiki da aka yi, ko an samar da wani abu ko kuma akwai aiki da aka yi. Kar ya zama cewa kuɗi da kuɗi ne, duk wani in dai ba ya zama cewa kuɗin ba nau'i iri ɗaya ba ne, kamar misali foreign exchange, forex, ana trading kuɗi ne wa'inda suka saba ma juna, ba nau'i na kuɗi guda ɗaya ba ne, to wannan ba matsala, ana buƙata haka. Amma ya zama kuɗi ne zaka karɓa banki ka dawo da kuɗi da wani ƙari, kun ga akwai riba na farko, na biyu kuma kuɗi da kuɗi ba abin da aka samar, to dole sai ya zama akwai wani asset backed. So wannan kenan. Sannan kuma abu na gaba na ƙarshe shine ya zama babu gharar. Abin da ake ce ma gharar shine rudi, abin da akwai rudu da yawa a cikin shi. A turance duk abin da yake da excessive risk, kasada ta yawa a ciki, ko kuma akwai ambiguity sosai, ba abu ne wanda ya fito ƙarar ba, akwai ishkali, kai da kake cikin transaction din baka ma fahimci menene za a yi ba. Amma a nan gurin in aka ce baka fahimta ba yana nufin wasu da yawa suna yi ba su fahimta ba, amma an samar da hanyar da zaka fahimta. Kai ne baka karanta wannan terms and conditions din ba, yayi dan ƙanana ko sannan yayi yawa. Amma idan ya zama cewa a tun wurin terms din, wurin contract, wurin yarjejeniya an bar wasu abubuwa rufe akan uncertainty, to wannan ya zama gharar, wannan zai iya haramta kasuwanci. Yan uwa, bayan waɗannan maudu'in da muke tattaunawa akan kuɗi ne, to amma ba a rabe kuɗi da kasuwanci, amma dai yanzu muna magana ne akan kuɗi ɗin. So akan nau'i na kasuwanci, transactions na exchange na goods and services, su kuma akwai wasu abubuwa da za su iya ƙaruwa akan waɗannan, wanda bayan wannan za a iya samun wani abu wanda zai haramta wani abu. Ina fatan mun fahimci wannan. Amma dai ko ma menene da ya shafi hada-hada transactions, ko na kuɗin ko na kasuwanci kai tsaye, to dole waɗannan biyar ɗin ya zama cewa an same su, ko kuma biyu a same su, uku kuma a guje su. Abinda za a samar ya zama asset backed, ya zama kuma akwai risk sharing, an raba kasada. Abinda za a guje ma gharar, excessive risk kenan, sannan a guje ma riba, sannan kuma sai ya zama cewa an guje ma kasuwancin da Allah ya haramta. Za a guje ma uku, a samar da biyu. Wannan su ne guda biyar asasi da suka shafi duk wani hada-hada. A kuma tsari na addinin musulunci, kuɗi ba a raba shi daban da kasuwanci, saboda me, shi kamar yadda na ce, tsari na addini yana tafiya ne akan real economy, abinda zai kawo ci gaba na asali, ba wai financialization ba, jari hujja, ya zama mutum kuɗi ne kawai yake da, shi ne kaɗai jarin shi, ba wani abu da zai samar da zai amfanar da wasu. Ta wannan tsari za a samu wani irin disparity, sai ya zama ba social justice, ba wannan equity da ya kamata a samar, ba equality ba, ba wai manufa ce ta addini ta daidaita kowa wurin samun shi ba, amma ya ka samu ya ka rasa, shi ne addini yake so ya shiga ya ga cewa akwai adalci a cikin wannan. To waɗannan dai abubuwa don mu yi bayanin su a zamanmu da ya gabata sati biyu da suka wuce. Bayan haka kuma mun ɗan yi bayani akan wasu alternative products, ko kuma irin contracts, yarjejeniya wanda addini ya samar da, waɗanda za a iya gudanar da su a kauce ma waɗanda ake yi yanzu wanda bai daidai da shari'a ba. So akan waɗannan ɗin za mu tattauna yau insha Allah, ta hanyar tattauna waɗannan institutions ɗin na Islamic financial institutions, ko kuma ana ce musu non-interest financial institutions, saboda wasu ba su a ce musuluncin, amma dai ko an ce ko ba a ce ba, inda ya dace da shari'a, mu a gurinmu musulunci ne, idan musulunci ya yarda mana. So wannan shi ne. To idan aka yi shi a financial institutions generally gaba ɗaya ya kunshi abubuwa kashe-kashe guda biyu ne. Na farko akwai bankuna, banking institutions, akwai kuma non-banking institutions. Idan aka yi maganan bankuna, su muka fi sani. Bankuna su kuma sun kasu kashi biyu ne. Akwai commercial banks, akwai investment banks, akwai ma irin su mortgage banks, specific banks wanda an kafa su ne saboda wani abu. Misali akwai development banks, ko kuma karin ce kawai kashi biyu, bari in dawo da magana ta. Idan muka ce bankuna, akwai commercial banks, akwai investment banks, akwai development banks, akwai mortgage banks.
sannan ana iya samun wani banki wanda aka yi shi don wata manufa musamman. Microfinance bank yana cikin commercial banks, ya danganta yadda mutum ya kasafa su. So abin dai shine shi commercial bank shi muka fi sani don shi muke ta'ammali da shi, kowa nan yana ta'ammali da shi. Commercial bank su ne ake ce ma money deposit banks, ma'ana bankuna wa'inda suke karban kuɗin ajiya deposit. To yanzu za mu yi muna magana ne akan financial institutions in gaba ɗaya. Idan muka fahimci conventional ones ya suke aiki, sai mu ji to a tsari na musulunci ya kamata a yi. Su waɗannan bankuna da suke bin tsari na shari'a ya suke yi, ina suka kauce ma wannan tsarin. Saboda daga ƙarshe wasu suna fahimtar cewa duk abu ɗaya ne ake samarwa, amma in ka koma baya yanda aka samar da abin ya bambanta, kuma shi tsarin shi yake da muhimmanci, ba wai menene outcome ɗin ba daga ƙarshe ba. Outcome ɗin zai zama duka ɗaya. Allah ya halatta kasuwanci, riba abu ne mai kyau, kowa yana son ya samu riba. Idan muka duba a Qur'ani ayoyin da suka yi magana akan infaq, ciyarwa suna da yawa. Zaka samu akwai shafi 3 aƙal a Qur'ani wanda jere duk magana ake akan ciyarwa da falalan shi da yanda ya kamata. Idan muka duba da suratul Baqara daga alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat 7 sanabil, har shafin da ke bayan shi, har wanda ke bayan shi, wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadhabtum min nadhrin, har ayat da ke karshe wadda daga ita sai ayat da ta haramta riba. Alladhina yunfiquna amwalahum bil layli wan nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai Allah ya dora da alladhina yaquluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. A gaba kuma Allah ya ce ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Allah ya tuke da wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Daga nan kuma Allah ya dora da kuma aya ta dain, idza tadayantum, aka koma baya duk akan dain, wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. To wannan zamu ga abu ne wanda Qur'ani ya bashi muhimmanci. Idan aka ce infaqi ka ciyar, da me zaka ciyar? Da abin da kake da shi. Idan abin da kake da shi bai yawaita bai karuwa, da me zaka ciyar kuma? Sannan kuma a ayar riban Allah ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci. So makasudi ba wai riba ce ba aso ba wai ba aso ka samu wani abu bane. A'a, shi addini yana son kullum ka zo ka in kai kama shiga. Addini yayi encouraging, har a ayoyin hajji zamu ga abin da ranar juma'a ma bayan Allah ya ce a dakatar da kasuwanci in lokacin juma'a ya shiga, ya ce idan aka gama ku bazu a ban ƙasa ku nemi falalar Allah. Wannan dai maudu'i ne mai zaman kanshi, amma sai mun yi linkin din shi da wannan. So aslan ba wai me ka samu shine yake da matsala ba, ya ka same shi. A ya ka same shi na akwai manufa ta addini daga cikin maqasid na shari'a da ake karewa, wanda shine kare dukiyar mutane. Wannan kenan. To su waɗannan conventional financial institutions din mun yi magana akan banks, yanzu mun ji akwai kaman guda 4, sai kuma akwai non-banks. Su wanda suke non-banking institutions suna da yawa, amma wayanda suka fi shahara akwai insurance companies har abinda babba hajar su kuɗi ne ba wani abu ba, kuɗi shine abinda ake dealing da shi, don haka financial institution ne. Akwai kuma pension funds, pension administrators, su ma kuɗi hajar kuɗi suke yi, amma su ba bankuna ba ne. Akwai venture capital firm, su ma harkan kuɗi suke yi. Akwai angel investors, akwai wasu da za ka samu, akwai irin cooperatives da ake yi. To yanzu za mu koma mu ji su bankunan, sai mu ɗauki saboda lokaci wanda muka fi ta'ammuli da shi, commercial banks. Idan muka ɗauki commercial banks, conventional ones, ma'ana na zamani, dan na addini sun gabaci waɗannan, shi yasa na ce na zamani, ba na addinin ne na zamani ba. To waɗannan conventional ones suna da products ɗinsu duka kuɗi ne, ba su da wani abu da suke samarwa in ba kuɗi ba. Abin da ta suke samar da kuɗi ta hanyar credit, suna ba da kuɗi bashi. Yanda abin yake aiki, idan kana da, kowa ne yana da account. Mun sa account manya-manya waɗanda suka shahara kala biyu ne. Akwai savings account, akwai current account. Now a conventional bankuna
shi savings account yanda yake aiki shine kai ne ka ba banki bashi. Savings yana nufin kudin da kake da wa'inda suka fi karfin bukatar ka ta yanzu wanda za ka tanada ka aje, savings ɗinka kenan. To maimakon ka rike su ka aje su a wurinka, akwai tsautsayi, kasada, sannan kuma inflation na nan zai canye maka kudinka, sai bankuna aka samu wasu cibiyoyi aka kafa su abin da suke cewa ku kawo kudin ku ba mu su bashi, ko ba a faɗa maka bashi aka karba ba, haka ne bashi ne asalan aka karba a savings account kenan. An ka ba banki bashi ne da yarjejeniyar cewa banki zai dinga baka kudin ruwa duk wata akan rate, prevailing rate na wannan lokacin. Shi kuma wannan rate din yana samun asali ne daga monetary policy rate na ƙasa a wannan lokacin wanda babban banki yake kafawa. To ka ba su bashi, su kuma za su yi amfani da kuɗin nan, za su baiwa wasu bashi, ko wasu ire-irenmu wanda suna neman bashi, la'alla ma wani ɗan uwanka ne ma, kai ka je ka kai kuɗi bashi. Yanzu ga imam na misali, amma imam baya cin riba, amma a babi na misali ni da shi yanzu 'yan uwa ne, ga mu nan zaune, musulunci ya haɗa mu yau, ga mu ma wani sanadi gani gashi, ni zan iya ina da excess na kuɗi, imam ko kuma barin ce imam yana da excess na kuɗi, ni kuma ina buƙatar kuɗi. Ya je ya ba banki bashin kuɗi da yarjejeniyar za su dinga ɗora mai suna bashi kuɗin ruwa, ni kuma sai in je banki in ranci wannan kuɗin da imam ya kai, ni ma kuma da yarjejeniyar an ɗora mu wani abu da zan ba su. Idan na ba su cikin shi ne wani kaso, ni kason da zan bayar ya fi wanda su za su ba imam yawa, su haka suke samun ribar su. Wannan shine a sauƙaƙe da savings account yake operating. Akwai abin da ake ce ma abin nan reserve ratio, wanda duk babban banki yake sa shi. Kawai za a gaya maka banki ne sharaɗi, duk abin da aka yi depositing kawai za ka iya ba da kaso kaza ne na wannan kuɗin, dole ka aje kaso kaza a banki, saboda shi imam ko duk wanda ya kai kuɗin shi ajiya, duk lokacin da ya tashi ba ku sa wani dogon lokaci ba, sai in fixed deposit ne, so koyaushe zai iya zuwa ya karɓi kuɗi. To in ya je ya karɓa da me za a bashi, wannan reserve ɗin kenan. So wannan shine yadda savings account yake aiki a conventional banks. Shi kuma fixed deposit shi ma savings ne, bambancin shi kawai da savings account, shi akwai yarjejeniyar ba za ka taɓa kuɗin ba sai bayan wani adadi na lokaci, wata 3, wata 6, shekara 1. Abinda za a baka na kuɗin ruwa sai ya fi yawa. Shi ma savings din akwai yarjejeniyar cewa idan ka zo fa kana ta karban kuɗinka, to ba mu amfana da kuɗinka ba, da haka ba za mu baka ba. Shine kawai abin da ake nufi. Na wannan bangaren savings kenan. Sai bangaren current account. Shi current account ne na wanda shi kuma ba ka ba da bashi ba, shi ajiya ce ka kai. Ka ba banki ajiya ne yanzu su maka wani aikin da suke ma suna aje maka kuɗinka ne a vault nasu, wanda kana ganin cewa ya fi naka aminci, kuma ka mayar ka ɗora musu risk ɗin kasadar da ke ciki, so ko me zai samu kuɗinka dole za su baka kuɗinka, su ma ana inshorin nasu bankuna. To don haka duk lokacin da ka ji shasa, shi ba a baka ƙarin kuɗi, ba a ɗora maka, ba ya biyarin interest, ba wani kuɗin ruwa, yadda ka kai kuɗinka sai dai su ragu. Abin da yasa suke raguwa saboda aikin da suke maka na ajiya, suna cajin ka, maintaining na account ɗin da suke maka, aiki ne suke maka. To shi current account ba matsala, bai saba ma ka'ida ba, saboda kai ka yadda cewa akwai aiki da suka maka na ajiyan kuɗin kan nan. To tunda ka ba da wannan, maimakon ka aje, ka ba su daman su aje maka, to za ka iya, dan suka ce ga abin da za ka biya su, wannan yarjejeniya ce, ba matsala za ka biya. Da haka operating current account ba matsala ba ne insha Allah, amma savings account matsala ne. Wani zai iya cewa a da muna cewa uzuri, yanzu ba mu da uzuri bayan Allah, amma za mu zo wurin insha Allah. To wannan a takaice shine yanda commercial banks suke aiki. Idan muka koma bangaren ya za a yi wannan tsarin ya daidai da shari'a, ko kuma mu ɗauki bankuna na musulunci, su kuma ai su ma suna da savings account, suna da current account, kuma wani zai ce maka ai ko su suna ƙara maka kuɗi in ka sa kuɗinka a savings account. Shi yasa na ce yan uwa, da farko ba wai daga ƙarshe me ya faru ba, daga farko ɗin ya aka ƙulla yarjejeniyar, shi ya fi muhimmanci. Now
shi banki na musulunci wanda ke tsari na shari'a abin da yake yi shine shi hajar shi ba kuɗi ba ce, kai da ka kai kuɗi ba bashi ka bashi ba. So savings account yana tafiya ne akan tsarin mudaraba. Mun yi bayani mai mudaraba a karatunmu na baya, amma tun da munasaba ta dawo da shi, yau ne za mu ma faɗaɗa mu a aikace mu ga bankuna ya suke amfani da shi. To shi mudaraba abin da yake nufi shine partnership, ma'ana wata ɗan haɗaka ce, wata alaƙa ce tsakanin ɓangare guda biyu ko sama da haka. Ɗayan ɓangare yana da kuɗi, ɗaya ɓangare kuma yana da ƙwarewa na wani kasuwanci, yana da lokaci ko ma yana da ƙarfin da zai sa a yi kasuwanci, amma shi ba kuɗi zai bayar ba. Wannan haɗakar kenan. Idan ka ɗauke ta a mudaraba savings account, ko an kira shi mudaraba savings ko ba a kira shi ba, ko da wani suna aka kira shi, akan wannan principle ɗin yake aiki, in dai tsari ne na shari'a musulunci. Now kai ne rabbul mal, kai kake da kuɗi, kana da excess, kana da wani kuɗi da ya ɗan haura abin da kake bukata. Su kuma bankin su ne mudarib a nan, su ne waɗanda suke managing wannan kuɗin, su ne suka iya kasuwanci ko suke da hanya da za su juya wannan kuɗin. Yarjejeniyar da ke tsakaninku a nan shine wannan kuɗin za mu sa su a kasuwanci. Idan muka sa a kasuwanci, riba ko asara mu da kai za a raba. Idan aka samu riba, za a yi yarjejeniya, ko wani banki suna da nasu rate, tunda bankunan musulunci yanzu ma alhamdulillah ba ɗaya ba ne, to suna da nasu. Za a ce duk abin da aka samu, misali ba wai shine rate ɗin ba, amma babi kuma yana canza, amma misali ne yanzu sai a ce kun yi yarjejeniya kan cewa duk ribar da aka samu za a raba kuɗin kashi 3, kai za a baka kashi 2, su kuma da suka yi aiki za a ba su kashi 1. To shine wannan ƙarin kuɗin da kake gani duk kowane ƙarshen wata, in satin farko na wani wata in akwai kuɗinka a ciki za ka ga ƙarin kuɗi. Amma da za ka lura za ka ga idan da za ka aje 100,000 ka bar iya koyaushe 100,000 ne a account ɗinka, duk abin da ya sama sai ka cire. Idan ka lura za ka iya ganin a jera wata 5 za ka iya ganin kuɗin da kake samu a wata 5 ɗin nan ya bambanta, duka wata 5 ɗin sun bambanta, saboda ba fixed abu ba ne, ya danganta inda kasuwa ta yi kyau. Wata ran ma za a iya samun kaga cewa ba a samu riba ba. To idan aka samu asara, aka samu faduwa, su a nan wurin banki baya da shi, ya faɗi saboda bai samu riba da ya kamata ya samu ba. Da an samu riba shi ma yana da kaso, amma bambanci shine ba zai dawo maka da kuɗinka ba. Kila 100,000 ka sa, za a yi contributing a pool ne, wannan ya kawo nashi, wannan an yi kasuwanci, sai aka samu tsautsayi, sai 100,000 ka ta koma 98,000, kaga ka iya asaran 2,000 a nan. To bankin nan ba za su cika maka 2,000 ba, in dai har ya tabbata ba sakaci suka yi ba ko rashin kulawa. In dai ba wani dalili da zai nuna su ne suka yi ganganci, to wannan saboda asalin abin da ake juyawa kuɗin ne, to kuɗin ne abin ya faɗa ma, to wanda ke da kuɗi shi zai biyarin wannan shine adalci na shari'a musulunci. Wannan kuma ka ɗauke shi koda wajen banki, tsakanin wasu mutane guda biyu suka zo suka yi, kila ni ban da kuɗi, kai bawan Allah kana da kuɗi, amma ni ina da lokaci, ina da ƙarfi da na iya kaza, ni ba kuɗi gare ni ba, sai ka zo ka bada kuɗinka, kuma tsakani da Allah na zo na gudanar da kasuwancin da muka yarjejeniya. To amma yanayi na kasuwa sai aka samu ɗan tangarɗa, yanzu ni idan ka ce in cika maka kuɗinka, ta ina zan samu kuɗin? An sani cikin mawuyacin hali. Wannan shine fairness, social justice da addini yake so ya tabbatar. To in dai ba sakaci ne ba, kaga ba zan, amma da an ci riba, amma ni yanzu ni ma na yi asara indirectly, saboda yanzu zan tashi ban da riba, ban da wani abu da na samu ni ma. To wannan shine tsari na mudaraba. To duk wani savings account a bankuna na musulunci akan wannan tsarin yake tafiya. Ko da term deposit ne, su ma suna da nasu term deposit accounts, akwai wannan. Shi kuma current account shi ma yana da bambanci yadda ake operating din shi a tsari na shari'a da kuma conventional banks. A conventional banks mun ce current account ajiya ne ka kai, za ka biya banki aikin da suke maka. Amma a bankuna na musulunci current account
akan principle na qard ne, ma'ana yanzu rance ka ba bashi, ka ba banki. A conventional bank savings shine rance, kai ka ba su rance za su baka kuɗin ruwa, amma a bankuna na musulunci current account shine yake akan principle na qard. Mun yi bayani akan principle na qard. Shi rance na qard abu ne wanda aslan ana yin shi ne a matsayin taimako. Wani yana cikin matsala, kana da kuɗi da zaka taimaka mashi ya zo ya nemi taimakon ka, agajin ka, shi yasa idan ka bada zaka samu lada in ka kyautata niyyarka, amma ba zai ƙara maka komai a kan wannan kuɗin ba, sai in ƙashin kan shi ya ji cewa kai wane ya kyautata min kuma Allah ya buɗo min na samu, sai ya ƙara maka wani abu ba tare da kai kana tsammanin wannan ƙarin ba, ya zama hiba, kyauta ce ya baka. Don kuma musulunci yana son kyautatawa. To wannan kenan. To shi a wannan current account, shi yasa current account naka za ka ga ba abin da ake cire maka a in kana Islamic bank, ba abin da za a cire ma, dan su ka ba bashi, amma ka lamunce musu cewa kuɗin da ka ba su za su iya su yi kasuwanci da shi, ille duk ran da ka bukata da ka zo za su baka, shine yarjejeniyar. To don haka in kasuwa ta yi daɗi, su ma suna son su ƙara kyautata ma customers ɗinsu don su ƙara dawowa, don sun ba su wani abu a matsayin kyauta ne wannan, to ba laifi ba ne, amma kai baka tsammanin za su baka, don ba wai lalle su bayar ba ma, aslan ba za su bayar ba, amma kuɗinka yadda ka aje su duk lokacin da kake bukata za ka karɓi kuɗinka. To kun ga kenan shi a wannan idan ba ka son kai bearing risk, kai ba wani profit, ba wai riba kake so ba, kana son ka ga kuɗinka kawai ka aje kuɗinka, to sai ka kai su a current account kenan a bankunan musulunci. To duk lokacin da ka buƙaci kuɗinka za ka samu kuɗinka. Idan kuma kana son ka ɗauki wani risk, kana son return, kana son riba, to sai ka je ka yi mudaraba savings account. In ma kana da lokaci mai yawa da za ka aje kuɗinka, sai ka yi wannan term deposit ɗin tsawon lokaci. Wannan kenan, ina fatan mun fahimta. Na'am. To wannan su ne ta ɓangaren mu'amalan kai da banki wurin ba da kuɗi. Now ta ɓangare na biyu shine ya ake kasuwancin. Su bankunan me suke yi da kuɗin? Conventional banks, bankuna na riba, abinda suke da kuɗi kawai suna ba da bashin kuɗi ne, suna ba wasu ko kamfanona ko ɗaiɗaikun jama'a bashin wannan kuɗin ne. Wani lokaci suna investing kuɗin nasu, su ma suna investing, suna shiga money market, wanda shi ma dai duk kuɗin ne ake bayarwa aro, irin bonds haka, suna siyan treasury bills. Afwan. To su ma suna investing, ba wai ba su yi ba, amma ta wace hanya suke investing baka san ma me suke investing ba. Za su iya sa kuɗinsu, za su iya ba kowa bashi ko me yake yi. To idan muka kallo mai kyau za mu ga cewa gaba ɗaya sun ƙila duk sun ma saba duka ka'idodin nan da muka faɗa. Na farko akwai riba, kai da ka kai kuɗinka za a ɗora maka, za a baka ƙari. Su da suka bayar, wanda suka ba bashin kuɗi zai ƙara musu kuɗin ruwa, akwai riban nasi'a, riba ta ƙari kenan. Na biyu kuma ba dole halattaccen kasuwanci za su yi ba. Idan kamfanin giya inda har ya zo da takardun shi, suka ga cash flow, suka tabbatar kuɗinsu zai iya dawowa, to za su bashi. Kun ga wannan ya saba ma ka'ida ta biyu, ba lalle dole sai halattaccen kasuwanci ba. Ka'ida ta uku, babu risk sharing, babu raba kasada. Ko me ya faru, ko sun faɗi ko ba su iya dawo da kuɗinsu ba, dole su biya ka interest. Haka su ma banki, kai da suka ba kuɗi, ko kasuwancin ya tafi ko bai tafi ba, ko ma mai kai da kuɗin, dole ka dawo musu da kuɗinsu, su ba za su ɗauki wata kasada ba. Kun ga ya saba ma wannan risk sharing. Na hudu, ba wani asset da aka samar a tsakani, kawai kuɗi da kuɗi ne. Mun baka kuɗi, ka kawo mana kuɗi, kai ma ka ba su kuɗi, su ma za su dawo maka da kuɗi. Ba a samar da komai ba, ba a ciyar da tattalin arziki da komai ba, ba a amfanar da mutane da komai ba. Wannan shine, shi yasa duk wani economic collapse ko wani matsala da aka samu na tattalin arziki, in kai tracing za ka yi tracing din shi to riba shi ya janyo, shi ne sila. Wata ran Allah ya bamu lokaci za mu iya tattauna wani abu makamancin haka nan, amma yanzu mu dawo a abu. To kun ga wannan, sannan akwai gharar.
akwai wannan ambiguity din na cewa baka ma san me da me za a yi da kuɗinka ba. Sannan kuma rate din da ake baka yana canza, kai baka san, kawai dai a yanzu a prevailing rate ne na kasuwa. Idan gobe wani wata ko wani quarter babban bankin Najeriya ya daga monetary policy rate, kai da ka ari kuɗi interest ɗinka ya ƙaru. Hasashen da kai na farko kai lissafin ka zauna ka zana duk cash flow ɗinka akan ga abin da za ka dinga biya na interest, to yanzu sai ka ga ya canza, wanda zai iya jefa kasuwancinka ko kai cikin garari, cikin matsala. Don haka wannan bai cika sharaɗi ko ɗaya cikin ƙa'idodin samar da ko gudanar da kuɗi na musulunci ba. Idan muka dawo ta ɓangaren kuma na addini za mu ga cewa na farko ba riba a ciki, kasuwanci ne za a yi da kuɗi. Na biyu, dole ƙa'ida ne bankin nan dole akwai yarjejeniya cikin terms ɗinku cewa dole sai ethical halal investment ko businesses kawai za su iya amfani da kuɗin, da haka dole sai halattaccen abu. Na uku, akwai risk sharing, mun yi bayanin me hakan yake nufi. Sannan na hudu shine akwai asset da aka samar, an taimaka ma real economy. Don yanda suke aiki za mu yi bayanin, bari in aje na hudun sai in koma na biyar. Na biyar ba garar, amma shi ma sai mu yi bayanin yanda products ɗinsu za mu fahimci wannan. To yanda suke yi, mun ji mudaraba ne da qard principles biyu suke amfani da shi tsakanin kai mai kai kuɗi da su. Na tsakanin banki wani kasuwanci yake yi bankunan musulunci, abubuwan da suke suna amfani da abin da ya shafi ijara, musharaka, su ma suna yin mudaraba din da mutane, suna yin kuma murabaha. Waɗannan su ne galibi, sannan akwai wakala ma, galibi waɗannan models ɗin suke amfani da shi. Duka mun yi bayanin waɗannan abubuwan guda biyar ɗin a darasinmu da ya gabata. To amma bari mu ɗan ƙara bayani a kai, duk da lokaci yana hararen mu. Ijara, mu fara da murabaha. Murabaha shine yanzu banki, kai da kake so mu'amalan ka kai da ba kai kake da kuɗin ba, mu'amalan ka da banki ko mu'amalan kamfani da banki, mu'amalan suna iya yin murabaha. Murabaha shine ka zo ka ce a siya maka abu, a sayar maka. Misali, kila kana son za ka yi amfani da, kila kana son kwamfuta misali, ko wurin business naka ko wani aiki naka, maimakon ka je banki karanci kuɗi sai ka je ka siyo kwamfuta, wanda tsakanin karɓan kuɗin da kai da siyan kwamfuta komai zai iya samuwa, wannan kuɗin zai iya salwanta. To maimakon wannan sai ka zo ka ce ma banki ina son kwamfuta iri kaza ku siya min mana, ku siyar min, sai in dinga biya a hankali. Wannan shine murabaha, cost plus margin. Wannan kuma ba banki kaɗai ba, kowa zai iya, individuals ko wasu kamfanona. Ka siyo abu ka ba mutum, ka sayar mishi. Yanzu menene za mu ga cewa asset backed, akwai abin da ka yi producing kuma ka yi contributing a real economy, don ka samar da abin yanzu gashi ya je ya amfani da shi. Sannan kuma ba riba, don ba kuɗi ka bashi ba. Allah ya halatta kasuwanci, ka sai ka sayar. Me ya saye da sayarwa? Ka siyo a kuɗi kaza, ka siyar a kuɗi kaza, bambancin shine riba ka, haka ne ba? To wannan shine murabaha a gurguje kenan. Misali abu na biyu, model na biyu, akwai ijara. Ijaran kala biyu ne haka ake, galibi su suka fi shahara. Ana iya a juya da ya suiting product inda kake so, amma da suka fi shahara kala biyu ne. Misalin ijara, akwai ijara wa iktina, ko kuma ijara almuntahiya bi tamlik. Ma'ana ijara wata yarjejeniya ce, jinga ce wadda za ta ƙare da mallakan product ɗin. Misali kamar mota ko gida, ana financing ɗin shi ta tsari na ijara almuntahiya bi tamlik. Shine ka zo ka ga gida, kana son gida, banki sai gidan nan. Bambancin shi da murabaha, in murabaha ne da lokacin da banki ya siye, ya ce ya sai wannan, ya sayar maka, to ownership ya koma hannunka, naka ne, kawai za ka ci gaba da biya lokaci bayan lokaci. Amma ijara shine a lokacin yanzu, kafin ka gama biyan kuɗin, haya ce kake yi, abinda kake biya kana biyan rental ne, kamar gida, rent to own system. A kawo a siyo maka sai a baka, kana biyan haya, sai a sa kuɗin da ko da lokacin an yarjejeniya tsawon shekaru kaza, ko da shekarun za su cika, to ka mallaki gidan. Shine almuntahiya bi tamlik, ma'ana wadda za ta kare da mallakan property. To a lokacin da kafin ka gama biya ba naka bane, na banki ne.
wannan kun ga shi ma an ɗauke ma wata kasada. In wani abu zai sami gidan nan in dai ba ganganci na ga wurinka ba ne, to ba ka da wannan asaran kai tsaye, saboda me koyaushe shari'a mu take ƙoƙarin karewa. Wannan kenan. Akwai kuma tsari na ijaran ɓangare ɗaya, akwai service ijara, wanda wannan za ka iya kama outsourcing. Kila kana da kamfani ne yanzu, kila ka fara aiki, ka fara startup ne, ba ka da cikakken kuɗi da za ka biya ma'aikatanka misali, to maimakon ka an so bashin kuɗi ka zo kana biyan ma'aikata, ƙila wata rana ma ma'aikatan za ka nemi su daina zuwa saboda kasuwa ta yi wani a makamancin haka nan, kuma kai sai ka biya wannan kuɗin. Maimakon haka akwai ijara, service ijara, da banki zai ce ka zo wurin banki ya outsourcing, kana iya ka bashi ma ma'aikatan da kila da ma'aikatan ka ne amma yanzu baka da kuɗin biyan su, kana iya ka hannunta wannan ma'aikatan ma banki. Yanzu ma'aikatan na banki ne amma sai banki ya deploying, ya kawo su maka aiki. Yanzu kai tsakaninka da su aiki ne banki ya samar maka, ba wai ma'aikata, ba wai kai kake biyan kuɗin ma'aikata ba, su banki sai su ci gaba da biyan ma'aikata wannan kuɗin. Daga ƙarshe kai kuma akan yarjejeniyar in ka siyar gashi kaza, in aka ma production ka siyar, ribar da ka samu kana dawo da kuɗin tsawon araba tsawon adadin wani lokaci. Wannan ba sauƙi bane jama'a. To wannan kenan. Sannan akwai diminishing musharaka, shi ma model ne na mallakar gida ko wani asset, wanda kai za ka sa wani kaso na kuɗin da ake bukata, su ma banki su sa wani kaso, da yarjejeniyar cewa bankin za su siyar maka da share nasu over time tsawon wani lokaci. To kana biyan haya akan kuɗin wannan asset, wannan gida. Misali a ce gida ne, misali saboda sauƙin lissafi miliyan 10, sai a ce kai ka bada miliyan 2, banki ya bada miliyan 8, sai a ce to abinda a kiman haya na wannan gidan naira 100,000 ne don shekara. To tun da 100,000 ne, kai kana da kaso 20, banki na da kaso 80. Kaga in aka bada kuɗin haya 100,000, banki zai karbi 80,000, kai za ka karbi 20,000. To amma kai ne za ka yi hayat, sai ka dinga biyan haya 80,000, shekarar farko ka biya 80,000, da yarjejeniya kuma za ka dinga ƙara share equity, kana siye kana buying out wannan kason na banki. Wata shekara za ka sa miliyan 1, da miliyan 2 kake da, sai yanzu wata shekara sai ka ba banki miliyan 1 bayan ka biya kuɗin haya. Kaga yanzu kai kana da miliyan 3 a ciki, su suna da 70%. Idan ka zo biyan kuɗin haya next wannan, za ka biya su wannan 70%, 70,000. Idan wata shekara ta zo ka ƙara miliyan 1, nasu ya koma kaso 60 naka, har a kai lokacin da 100% zai koma mallakin ka, ba haya kenan, haya ta ƙare. Wannan duk hanyoyi ne masu sauƙi da addini ya kawo mana na wannan kenan. To wannan shine. Sannan akwai wakala, wannan investment ne, akwai investment account wanda za ka ba da kuɗi a isa a yi kasuwanci, amma shi bambancin shi da mudaraba bankin ne zai yi kasuwancin. Ire-iren waɗannan shine kasuwancin da bankin yake yi, ya yi financing wa'inda suke buƙatan, kamar gida, mallakan gida, mota, machines na ma'aikata makaran kansu da wasu abubuwa. To ta kuɗin da yake samu riba shine ake rabawa da wa'inda suka ba da kuɗin asali. Wannan kenan. To shi kuma wakala bambanci shine agency ne za ka biya, su ba su ne za su yi investing kuɗin ba, asali ba su za su yi investing, amma ba su za su gudanar da kasuwancin ba. Kila za su sa kuɗin a sukuk ne ko a wasu kamfanona, wasu kasuwanci wanda ba su za su yi controlling nashi ba. To a nan investing ne suka yi, so kai za ka biya kuɗin wakala agency. Agency shine wakala. Agency shine wakala. To waɗannan dai su ne tsare-tsaren, amma lokaci ba zai ba mu dama duka mu tattauna su ba. To wannan mun yi bayani da yawa akan banki dan shi ya fi shahara kuma ta'ammulin mu yau da gobe, amma shi ma mun dan takaito akan waɗannan. Now abu na wanda kuma ba bankuna ba, su bankuna dama na ce za mu ɗauki commercial bank kawai, mu bar su mortgage yawa dan lokaci ba zai ba. Wayanda ba bankuna ba, za mu ɗauki guda 4 masu muhimmanci a gurguje sosai. Na farko akwai insurance. Abinda insurance asali risk ne kake transferring, kasada ce ta wani abu, kar wani tsautsayi ya faru da motarka. To kana tunanin to in kai haka, aslan kamfani ne zo same ka ce maka to kaga mota kake da, motar nan taka akwai tsautsayi a kanta, za a iya a sace, za ta iya accident, za ta iya me. Idan haka ya faru, ka gama zufa ka tara kuɗi ka siya, a ranan ka dawo zero. To maimakon haka mu ka siyar mana da kasada mun siya,
duran da ta faru za mu biya ka, ga lokaci ga abin da za ka dinga biyan mu. To wannan shine tsari na conventional insurance. So duk abin da ka bayar na kamfanin ne, ko kasada ta faru ko ba ta faru ba na kamfani ne. Kun ga yanzu misali ka sai mota ka, kila ka sai mota miliyan 10, ka zo kana biyan premium, abinda kake biya shi ake cema premium, ana duba shi ne gwargwadon yadda risk din yake. To misali ka sai mota miliyan 10, an ce abinda za ka biya premium 100 ne duk shekara, misali ne, sai ka shekara 5 kana biyan 100,000, 500,000 mota ka ba abin da ya same ta, 500,000 ɗin ka yi asararsu, kaga kai ka cutu. To da kuma za a ce kana biya yarjejeniya za ka biya 100,000 duk shekara, kana biyan 100 farko, kana fita matsala ta faru gab wale ya zo billah accident ko an sace mota, in dai ka cika sharuɗan su na farko, to fa za su dama da miliyan 10 ka ne ba, ko su gyara ma mota in za ta gyaru. Kaga a nan waye cutu? Su suka cutu. Ba risk sharing, risk transfer aka yi gaba ɗaya, wannan ya saba ma, saboda wannan risk sharing ɗin shi ya haramta shi. To alternative da muke da addinin musulunci shine takaful insurance. Su ma muna da kamfanonin takaful, zan faɗi wa'inda kama akwai kaman guda 4 haka, zan faɗa ba akan kowane order ba, duk wanda ya faɗo min suna. Akwai Jaiz takaful insurance, akwai Salam, akwai kuma guda 4 ne dai. So akwai Crown takaful na Taj Bank, Taj Crown takaful, sannan akwai ɗaya gaskiya na manta sunan shi, su ma afuwa ba duk yanda ya faɗo mun zan faɗa. To su kuma yanda suke shine tsari na takaful, tsari ne wanda taimakeke juna ce. Aslan mutane ne za su zo su haɗu cewa to mun san cewa tsautsayi iri kaza zai iya samun muƙaddara yau da gobe, me zai hana mu makan wata gidauniya muna sa wasu kuɗi contribution, kuɗin namu ne, ko kuma mu ce mun ba da wani kaso na wannan kuɗi a matsayin mun kyautar da shi ma wannan gidauniyan a matsayin trust. Duk abin da ya samu wani daga cikin mu da muke contributing, to a ɗauki wannan kuɗin a mayar mishi, mu mun mai kara. Wannan taimakeke ne abu ne mai kyau, abu ne hasan ma mai kyau sosai, kuma da muna haka da mun samu sauƙi a cikin al'umma. Haka ai kamata cooperative suna yi. Wannan kenan. To sai a samu wani kamfani wanda shi zai gudanar, shi zai tsara tsarin, sannan yake ya dinga karban kuɗin, yana investing kuɗin, ana sa su kasuwanci, halattaccen kasuwanci, so that kuɗin, saboda kuɗin ya ɗan ƙaru, ya dinga ƙaruwa, saboda in wani abin ya faru ya zama kuɗin zai iya abin nan, zai iya yin wannan yarjejeniya. Daga ƙarshe kuma abin da aka samu ragowa shine surplus, ya danganta yarjejeniyar da aka yi, sai kaga za a dawo maka da kuɗi. To asali kuɗin naku ne ku da kuka bayar. In matsala ta tsautsayin ya samu, cikin ku ne zai ma amfani, in bai samu ba kuɗi naku ne. Su wayin kamfanin takaful insurance companies din, su agency suke cajin naku, wakala ce yarjejeniyar da ke tsakanin ku, suna yi muku wannan aikin ne da yarjejeniyar cewa ga kason da za ku dinga basu, sannan idan aka sa kuɗin kuma aka juya su aka samu riba, su ma ga abin da za a basu na kaso. To shine, amma kuɗi naku ne ku masu wannan tsari jama'a bai kyau ba. To wannan shine takaful. Sannan akwai pension funds, ma'aikata sun san pension funds yanzu dole ne kai kana ba da gudunmuwan kaso 8 cikin 8% na salarinka, employer wanda kake ma aiki yana ba da gudunmuwan 10%. To shi pension funds yanzu alhamdulillah, su PENCOM, pension commission, wanda su ne regulators din, sun kawo tsari da ake ce ma fund 6. Wannan fund 6 din kowane ma'aikaci da yake contributing a pensions, mala afuwan da Allah zan mana, wanda ke contributing a pensions yana da damar ya zaɓa wannan fund 6 din. Shi fund 6 din nan shine ethical fund, wanda idan ka ce kai ga tsarin da kake bi, to duk yanda za a investing kuɗin a tsari ne na shari'a. Instruments da za a siya, wanda shine maudu'in mu na gaba insha Allah, wanda ya daidai da shari'a musulunci ne. Kaga ka kubuta daga riba kenan, ka tsaftace dukiyarka. To da haka kira ne gare mu dukan mu nan, ba mu da wani uzuri, duk ko wanne pension fund kake ma, ko suwaye administrators ɗinka suna da wannan tsarin. Abinda kawai kake bukata ka je ka cika form, in online ne kamar na san IBTC, Stanbic IBTC online ma ana yi. In ma ba ka je branch ka karbi form ka cika, ka koma ka ce ai migrating kuɗinka zuwa fund 6, hakkinka ne, wajibinka ne, wajibi ne akan ka, baka da uzuri. Da ne muke da uzuri dan ba wannan tsarin.
yanzu wasu bayan Allah sun jajirce sun kawo mana wannan mafitan, ya kamata a ce mun karbi wannan. So wannan shine venture capital, ba zan yi magana a kai, so lokaci ya riga ya ƙure, amma dai a takaice shi su venture capital dama abinda suke suna tara kuɗi wurin manyan masu kuɗi ne, kuɗi suke karɓa sosai, suna duba startups, sababbin kasuwanci wayanda suke ganin wannan lallai akwai yiwuwan su ci nasara, sai amma ba su da kuɗi kuma suna buƙatan a dinga mentoring nasu, sai su selecting waɗannan sai su ba su kuɗi. Yarjejeniya ita ce za su ba su wani kaso na kamfanin, sun siye wani kaso equity ne na kamfanin, don haka yin an ci riba tare, an faɗi tare. To ya wannan akan wannan tsarin ya yi daidai da shari'a. Amma abin da ya kamata mutum ya lura, venture firms ɗin wasu ba ruwansu da kowane kasuwanci aka kawo, in wani ya zo da application na da ake betting online za su ba shi kuɗi inda suka ga akwai prospect. So nan matsala take, su dole ka tantance su ma akwai special fund wanda ya daidai da shari'a, ka san kuɗin da za ka investing kawai ana funding businesses ne da suke ethical, halal business. Dan wani lokaci ethical ba kowane ethical ne yake halal ba, so mu ce halal abin nan ventures. Sai na ƙarshe cooperative societies, ma'aikata anguwanni waye ana haɗuwa a cooperative wanda ana tara kuɗi don a taimaki juna. To inda matsalar take sai ya zama wai ana ranta ma, wai mutum yana rantan kuɗi a ɗora mai interest, wannan haramun ne. Ko dai ya zama cewa yarjejeniya ita ce ai mu muka tara kuɗin mu ne, in matsala ta samu mu mun tara ne dan in wani yana buƙatan kuɗi a bashi akan qardan hasan, bashi ne ba wani interest, a matsayin shi na member ya samu wannan benefit din. Ko kuma ya zama cewa a'a su ma su yi tsari irin na ijara, murabaha, musharaka da sauransu, su dinga financing abubuwa ne ba wai su ba da kuɗi ba. So waɗannan su ne abinda lokaci ya ba mu muka samu damar yi, abinda Allah ya ba mu dama na gabatarwa a cikin wannan lokacin. Amma ba zan rufe ba sai na yi wani kira gare mu, tsokaci, afwan malam, kuma afuwa mun fara abin nan da wannan yana da matukar muhimmanci. Kira ne gare mu ga su wannan kamfanonin da kuma 'yan kasuwa. Jama'a, riba abu ne wanda kaba'ira ce mai girma, wanda Allah ya ce wanda bai daina ba ya shirya yaƙi tsakanin shi da shi. Don haka ba mu da uzuri, ba ka da wani uzuri. Akwai bankunan musulunci guda 4 yanzu, akwai wasu ma da aka ba license kwanakin nan guda 4 da na san da za su fara operating. Ka je ka zaɓe duk cikin waɗannan wanda ya maka mana, ka buɗe account da su. Ba ka da wani uzuri yanzu jama'a, babu shi, uzurin ya kawo. Takafu insurance ɗin nan, mun san third party insurance na mota wajibi ne a dokar Najeriya. Akwai takaful insurance, ka ba da kuɗinka inda zai amfani ka tsarkake kanka kuma ba ka yi asara ba, don wannan kuɗin naka ne, akwai yiwuwan ya dawo maka in har aka samu surplus a shekarar nan. Ba mu da wani uzuri jama'a. Pension ba wani uzuri, akwai fund 6 an fitar mana da shi, ba mu da wani uzuri. Kira ne gare mu duka mu je mu yi patronizing waɗannan abubuwan akan wajabci ma, ba wai dan kishi kawai ba. Kishin ya zama secondary ne, kar su mutu. An yi gwagwarmaya sosai kafin a bada license na farko da aka ba Jaiz Bank, ba za mu manta da haka ba, mun sani. Dan me za mu bari wannan ya mutu? Kuɗinmu ne muke kaiwa conventional banks, muna ƙarfafa, muna ta'awuni alal ithmi wal udwan. Za wani zai ce ai yana cire da ban bai ci, to dan me da kuɗinka an je an yi funding abubuwan da za su cutar da kai, su cutar da addininka, saboda me? Dan baka ci kuɗin ba me? Kai asara, ka mana asaran kuɗi, kuma at the detriment of namu su mutu, saboda in ba a ba da kuɗi za su mutu. Bangare na pension mai magana na bangaren mu kenan. Su kuma kamfanonin su bankunan na musulunci da sauran non-interest financial institutions din, kira gare su shine su san cewa kasuwa ce, dole ne su fito su wayar ma mutane da kai, su tallata, su sa kuɗi, su yi marketing, don su ma suna da laifi. Ba su yi, they are not aggressive kamar yadda sauran bankuna suke yi. Wannan ba daidai ba ne, suna da wannan hakkin su san kasuwa suka fito. 'Yan kasuwanmu kuma kamfanona mu san cewa kamfanonan nan ma in dai mu muke gudanar da su, wajibi ne mu kiyaye doka Allah a ciki. Idan ba mu kai ma waɗannan kamfanonan businesses, to za su mutu, saboda kuɗi su ba kuɗi da kuɗi suke yi ba. Ka ba da kuɗi ne a yi business a samar da kuɗi, to in ya zama ba business ɗin, za ka ga mutanen da ke sa kuɗin su asara suke yi. Yanzu kun ba su daman su janye kenan, su ce wannan banki asara ake yi. To wannan shine kira ga duka wannan ɓangaren guda uku a taƙaice.
هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما الإحسان على الخير اللهم اجعلنا خير البركة. آمين يا أهل إذا مخاوف شغلنا محاضرة إن شاء الله وبركاته بيتي Executive Secretary na wannan masallaci Muhammad Kabir Jibril Wadid domin ya zo yi jawabin godiya. Muhadara mai matuƙar amfani a gare ga rayuwar a maimakon hukumar gudanarwar wannan cibiyar muna yawan bayan da tsari matuƙar godiya. Allah ya sa kama da alheri, Allah kuma ya sa mu amfani da abubuwan da ta gaya mana. Allah kuma ya saka Allah kuma ya daɗa kawo mana kai mu ƙarasa raguwar muhazar da ci gaba. Allah mai da kowa ya zo nan gida lafiya. Islam.